Voice Studio. Kai, wannan wa nake gani kamar Fair Square. Shine. Wallahi shine. Wallahi ka san fa idanun na sun dan kai wai yau ege nake gani. Shin dama kana gari ya ba na ganin ka mu na kira wayar ka baka dauka ba, na je gidan ku ban same ka ba, su ma yan gidan wai basu ganka ba, ina ne ka shiga san ba mu ji ka ba. kai arfi mance shekaran jiya na je zance ba san gidansu ba sai da kwatance, na ga rami na ga ta gadace da na fada sai da na makance, so ne sa ni ba na makance, ka san yarinyar ta iya zance, baban ta yace mini kauce ba ka da ko sisi fece, ba baban san can zance yunwa nake ji me zan ci. Lalle ka sha wuya ka rame har ta wuya, da mu je ta gidan su Mariya ka san ta iya taliya. Yes, yunwa nake ji kwatin jiya, ga jiki na duk gajiya, na ci bashin kunu fatin jiya, ga ba kudin ni da zan biya. Kai ga kudi a gona na ajiya, ina ta yawo da su fatin jiya. Share batun kudin ajiya baba, ni kawai mu je mu kwashi taliya. Wai nan ina ne kai na juyawa. Top kyale batu kan taliya, bani labarin shekaran jiya. Baba bayan na baro gidansu ina da yan kudade na asusu, su na kwasa na je na kai musu, yawo muka ta yi da ni da su, na so na tsere fa ma na bar su, sai dai motsi na akan idan su. Baba me ka saya musu? Na kai su Nescafe, na kai su cafe, na zukum ina tunani a gefe. Kai baba a dadi sun fa kwashi girki, kifi da nama sun sa a zuciya ina nadama, na so na tsere ma amma babu dama, na fito wis rabon da na ci nama, na zauna da yunwa ina ta hamma, da duhu muke wallahi da na yi wawa, dan babu dama zan yi yawa. Ina can ina faɗa da yan adawa, kai kana gudun wai kai yawa. Kyale batun adawa ko kwayawa, mu je gidan su mai fura mu kwashi dawa, dan na ji ciki na wani juyawa. Da wanyan yaran nan kuke ji ba? Su ne? Mana ra'ayinsu daban ne. Mana su ne? Faɗi ra'ayinka.